daga Ambaton Mahamudu farin gani, kaunar sana jihar ta shiga can jinina. Daga Ambaton Mahamudu farin gani, kaunar sana jihar ta shiga can jinina. Mahamudu da Hamazan Adon Gani, mai takama da Allah ka huce gwani, mai kwarjini da kyawun Adon Gani, sai da mai iyawa da gidan gani. Ƙaunarsa ce ta zage tafi sansani, tafi sansanin zuciya da cikin jini na. Kwalliya da gyalgyali a dangane, mai kyan hali da kallon ka muke gani, ya jarumi mayakin Allah gwani, ya annabin rahama mai kyan gani. Mahamudu na zo ka faɗaɗa sansani, kai lamani da ƙaunar ka ta zamjini na. Daga Ambaton Mahamudu farin gani, ƙaunar sana jihar ta shiga can jinina. Mai salsabilu mai kausar annabi, mai kyautar kwarai na yi jinjina annabi, shugaba na duk duniya kowa ya bi, sarkin sarakai da sanka nake tabi, daga sanka ne ake gane mai ladabi, na so kaɗa hakar beni farin gani na. Kyautayi da aljanna farin gani, mai takama da ikon Allah gwani, mai al'aliyu mai abubakar dani, sannu dan amina Muhammadu Abdul Gani, sannu sannu dan aminatu mai kwarjini, ƙaunar ka ta hanta da cikin jini na. Daga Ambaton Mahamudu farin gani, ƙaunar sana jihar ta shiga can jinina. Na gaida manzo Rasulu na Mariya, mai Aisha har Khadija da Anbiya, baba na Zainab da Fatima Gimbiya, ƙarshe da farko ganin ka akwai wuya, sai wanda yake salatin anbiya, sannan ya ganka ko a mafarki mai gidana. Mahamudu Ahmad Hamadu Abdul Gani, dan Amina jarimi mai kyau a dangane, dan Quraishi dan Hashimi farin gani, ba kamar ka duk duniya ya a dangane, ya a dangane da kallon ka nake gani, kai lamani na wake ka uban gidana. Daga Ambaton Mahamudu farin gani, kaunar sana jihar ta shiga can jinina. Manzo Rasulu dan Amina abin yabo, dan baiwa dan Quraishawa abin yabo, na gaida gwarzo ma'aiki sha yabo, mai san kada hashi yayi babban rabo, na so kada hakar beni na ma yabo, ka saka na aljanna sannu uban gidana. Daga Ambaton Mahamudu farin gani, kaunar sana jihar ta shiga can jinina. Gano gwanin ina na kama ki gani, dan Larabawa mai haskaka idan gani, mun yi marhabin da samun ka a dangane, mai kamshi kamshi mai surar kyan gani, mai daidai da mai da idan gani, a jikin sahabi sannu Muhammadina. Daga Ambaton Mahamudu farin gani,
da babban jari, mai saka arna su fara salallami, mai maka mai madinatu abdulhamid, gwarzon tabara mai tarwata gangami, kowa ya ganka dolensa ya jingina a gurin kaɗa manzan Muhd.